Ai ba ko na abun arziki to kai ka sani ai ba ni na ji dadin ba kai ka ji. Baban yan mata nan baban yan mata. Ai yanzu muka da wuri wace yarinya nake ga. Saniya. Ai barka gani an mun cire hoto ma da ita. Wannan tayi ba ina take? Ta yarinya za mu je wajen ta nake ga. Dole za ka dauko mana motar da zamu je tana bayan lasi wannan yarinyar ta garbu ka da ranar nan. Waya ake magana kai shi. Wannan gayan ne Abu ta bule mugun bata min rai. Wai gayan nan yi bakuwa daga Yola. Ya tazo wajen shi bashi da ko sisi ya zo ya ce min in taimaka mashi da rancen 5,000. Na ɗau 5,000 ɗin nan na bashi saboda ina ganin muna tare dan dai ya je dai irin dai packaging da ya kasan amma gayan nan yanzu nayi juyin duniya ya ban kuɗi na karshe ta kai ta kama an kira shi a waya sai ya rinka danna biyu shi da shan daɗi kai da wahala ki wallahi ido na idan sai idan ba sai ya ban kuɗi na ba shege nake abin da hakuri bai baka ba rashin sa ba zai baka ba kawai ni muka haɗu dole sai ya ban kuɗi na kaga barin gaya ma yanzu irin wannan cin karfin yake yi yanzu mugun ji yake da karfi yake ga ka ce ba na karfin kai hakuri ka je ka tambayi a sasa rigimin mu da shi ka gan shi dai da wannan cikin dana sase ci dana a sasa wallahi Abu ta bude abin da dana sase ina dade ina neman ka da mu ina za ka bani tun yaushe nake kiran ka a waya amma 5,000 ita da na baka ka bani kuɗi na tun yaushe in na kira ka a waya sai dai ka rinka kashe min waya na ce zan baka ina kan kuɗi wallahi tun da na ganka yanzu ido na idan ka Allah sai ka ban kuɗi na sai ka ban kuɗi na ai wallahi ba ko na abun arziki to kai ka sani ai ba ni na ji dadin ba kai ka ji subhanallahi sani mun haka kaga yanzu mai yanzu hankali abin nan me haka da Allah da akaruwa ina lillahi ina ilaihi akaruwa sannu malam sannu Allah ya sa kuɗi na zo zan baka kuɗi what